Jama'a za ku ga na zo ina dariya a cikin wannan bidiyo, wato ƙasar Amurka fa ta shiga cikin tsaka mai wuya. Ƙasar Iran ta koma tana wasan kura da ita biyo bayan dawowar yaƙi gadan-gadan. Wato dalilin da ya sa na ce ƙasar Amurka ana wasan kura da ita, na yi mamaki a modern warfare da ake taƙama da su da kayayyakin yaƙi na zamani, aka maida ƙasar Amurka shashasha. An ji cewa ƙasar Amurka ta kai ɗarurrukan hare-hare a target daban-daban sama da 300 da ‘yan kai a ƙasar Amurka, musamman a kudancin ƙasar Amurka, wanda take ta iƙirarin tana so ta yi rusa dukkan wani capability ta degrading ɗin military capability na ƙasar Iran, musamman a Iceland da suke kusa da Strait of Hormuz, ta yadda za ta hana ikon farmakar jirage idan suka zo wucewa. Wallahi tallahi yanzun nan nake ganin bidiyo cikakke da rahoto ingantacce tabbatacce. Ashe ƙasar Iran raina ma ƙasar Amurka hankali take ta yi, tana ta asarar harba makamai a banza. Ashe DOCOIS ta ajiye DOCOIS kala-kala ta ajiye ma ƙasar Amurka. Amurka ta rinƙa zabga hare-hare a kan waɗannan DOCOIS ɗin a banza a wofi. Abin da nake nufi da DOCOIS shi ne mutum-mutumi, ko kuma a ce to mutum-mutumi ma zai fi fassara za ta fi kyau. A ce a zo a aje missile launchers, ka ga tamkar missile launcher ne, mota ce ɗauke da makami za a harba ta, an ɗan lulluɓe ta da ciyayi, sai ka harbo target irin ka tarwatsa ta. Irin wannan DOCOIS ɗin ƙasar Iran ta ajiye su da yawa a gurare da dama, ɗarurrukan gurare. Ƙasar Amurka ta rinƙa targeting ɗin waɗannan missile launchers ɗin, tana kai farmaki kansu, wanda take ɗauka ai duka waɗannan missile launchers ɗin da su ne ƙasar Amurka take amfani take kai hari a kan waɗannan jirage idan suka zo wucewa ta Strait of Hormuz. Na ce an kuma kenan. A farko-farkon wannan yaƙin, lokacin da aka fara yaƙin na farko, an yi kwatankwacin haka, an yi ma hoton jirgin sama, kawai suka ɗauka jirgin ne da gaske, suka rinƙa cillo makamai kan waɗannan zane, sai ya zo ya caki ƙasa, kawai sai a ga ashe ai zanen jirgin sama ne ma, ba ma already jirgin sama ba ne na gaske. To yanzu ga shi an ƙara maimaita irin wannan abu, wanda abin da ya tabbatar da DOCOIS ne, za ku ga hoton missile launchers ɗin ga shi nan ciyayi sun lulluɓe shi. Kun san idan missile launchers ne akwai bomb a kai, akwai wasu abubuwa makamantan haka, da explosion ɗin za ku ga ya ƙara ƙamari bayan saukar shi wannan makami. Amma da zarar missile launchers, da zarar an harbo rocket ya zo ya sauka a kan wannan DOCOIS ɗin, za ku ga kawai DOCOIS ɗin ko katako ne ko wani abu makamancin haka, kawai ya rushe, babu wani abu na another explosion na cewa mota ce ko kuma bomb ne a gurin. Wallahi ashe abin da ƙasar Iran ta ci gaba da yi ma ƙasar Amurka kenan. Ƙasar Amurka ke ta ƙarƙarewa tana ta zabga hare-hare a wannan gefe-gefe, tana cewa ai tana lalata dukkan wani military equipment na ƙasar Iran da za ta yi amfani da shi ta kai hari a kan Strait of Hormuz. Wannan kenan. Abu na biyu, ƙasar Amurka fa ta ce hanyar Strait of Hormuz a buɗe take, amma fa mutane sun yi carko-carko, ba a wucewa kwata-kwata. Ƙasar Amurka ta ba da umarni jirage su zo su wuce, jirage sun ce fa ba za su zo su wuce ba. Ma'ana dai a halin da ake ciki a yanzu, Strait of Hormuz totally closed, kowa tsoron wucewa yake ji, bisa ya san abin da zai girba. Idan ya zo wucewa da jirginsa za a kawo farmaki, kuma zai iya rasa rayuwarsa, jirgi zai tarwatse da shi. Ƙasar Amurka kenan a wannan fanni. Sai kuma abu na biyu, bai fi awa ɗaya ba na ga sanarwa sabuwa. Kun san barazana irin wannan mun ma gaji da jin ta. In ba muna ƙoƙarin bayyana muku cewa sabuwa ba ce, wani zai ce to ai dama an yi irin wannan. Cewa idan Iran ba ta miƙa wuya ba a wannan yaƙi, ta buɗe Strait of Hormuz, za mu rugurguza dukkan wani abu da yake infrastructure ne na ƙasar Iran, gadoji, power plant, kamfanoni. Na san wannan dai kun saba ji dama, kamar waƙa ce wannan, an yi ta sau ɗaya, an yi ta sau biyu, an yi ta sau uku. Wannan ma fa yanzu da nake muku magana sabuwa ce. Ya ka ce Strait of Hormuz a buɗe yake, kuma jirage su zo su wuce, kuma ka ce idan ba a buɗe Strait of Hormuz ba, za ku yi wannan aika-aika. Sai na fahimci kawai wannan lamari tufka da warwara ce, ƙarairayi ne na banza da wofi, marasa farko marasa ƙarshe. Amma bidiyon da ya bayyana cikin awa ɗaya da nake gaya muku ya bayyana, shi ne martanin ƙasar Iran ga ƙasar Amurka akan wannan sabuwar barazana, wanda ta ce a wancan karo barazanar da ta yi ba ta yi aiki ba, wannan karon ma ta ƙara yi. To amma ita kuma Iran ga nata saƙo, shi ne idan ƙasar Amurka ta farmaki wata gada ko wani kamfani ko wani power plant ko wani infrastructure na ƙasar Iran, to duk wata ƙasa da take da sansanin soja a sansanin sojin ƙasar Amurka, to ita ma power plant ɗinta ne sai ya biya farashi. Ban san ko kun fahimci me nake nufi ba. Yanzu
ƙasashen da suke taimaka ma ƙasar Iran Amurka ko ba sa taimaka mata in dai da kwai sansanin sojin Amurka a ƙasarku, to kuma in dai aka kuskura aka farmaki power plant ɗin ƙasar Iran, to kuma naku power plant ɗin yana ruwa. Wannan ƙa'ida ta mun daidai wa daida, na ji daɗin wannan ƙa'ida, daidai ce. Kun ga nan gaba idan ƙasashen nan suna da hankali, su ba yaƙi suke da wani ba, ba kwa buƙatar sojojin ƙasar Amurka. Idan ba da gaske kuna taimakon ƙasar Amurka ba ne ta cimma muradanta a Gabas ta Tsakiya, to ku kore su mana. Da wa kuke yaƙi da kuke buƙatar sansanin sojin ƙasar Amurka a cikin ƙasashenku? Gaskiyar da mutane take musu wuyar faɗi ko kuma ba sa jin daɗinta kenan a wannan gabar. Me ya haɗa ƙasar musulmi da sansanin sojin ƙasar Amurka? Me suke yi a cikin ƙasarku? Ba ku da buƙatar su, masifa da bala'i suke jefa ku. Yanzu jama'a ku ƙaddara cewa wannan yaƙe-yaƙen da ake babu sansanin sojin ƙasar Amurka a cikin ƙasashen Larabawan nan. Me dalilin da ya sa Iran za ta kai hari cikin ƙasashen nan? Babu. Ban sani ba ko mutane suna fahimtar wannan yaren. Ana yaƙi da Iran da an fara faɗa ta fara kai hari ƙasashen Larabawa. To ina za ta kai hari? An gaya muku tazarar Amurka da Iran muguwar nisan ta wuce hankali. Babu wani makami da ƙasar Iran take da shi a yanzu haka da za ta iya harba shi kai cikin ƙasar Amurka. Nisan shi babu. Ita kanta ƙasar Amurka misil dai ta harbo babu, sai dai ta amfani da intercontinental ballistic missile. Shi ne za ta iya harbo makami daga ƙasar ta ya zo ƙasar Iran. To saboda haka ita ƙasar Iran abin da take ɗauka Amurka yanzu sansanin sojin ƙasar Amurka. Kuma da gaske haka ne, duk inda sansanin sojin wata ƙasa yake a ƙasarku nan gurin ƙasar wannan ƙasar ne. Yana under control ɗin wannan ƙasar ne, soil ɗinsu ne, suna da cikakken iko da privacy na wannan guri, ko sojojin ƙasarku ba su da iko su samu access na wannan sansanin nasu. Saboda haka wannan hare-hare da kuka ga tana kaiwa, dole tana kai shi ne a matsayin tana kai hari ƙasashen Amurka. Kuma yanzu haka duk harin da ƙasar Iran take kaiwa ba fa ta kaiwa infrastructure na waɗannan ƙasashe. Ba ruwanta da infrastructure ɗinku. Tana kai hari ne a kan sansanin sojojin ƙasar Amurka. To amma abin da su ƙasar Amurka suke suna ja ana taɓa infrastructure ɗin wannan ƙasashe shi ne, idan suka ji labarin za a kawo mugun harin da zai tarwatsa sansaninsu, sai su gudu su koma cikin hotel-hotel da wasu gurare makamantan haka. Wanda ita kuma Iran in ta samu information sai ta ce za ta kai hari kan waɗannan hotel-hotel ɗin. Kun ga waye janyo muku bala'i? Ku ne. Kuma da kuka ajiye sansaninsu fa, sansanin nasu ba wai a banza yake ba. Za a tashi jirgin sama, za a ɓoye jirgi, za a ɓoye drone, za a yi amfani da abubuwa da dama da ku kuma za a rusa ƙasarku da shi ta hanyar wannan ƙasa. Babu yadda za a yi, ina da maƙoci, ga gidana ga gidanka muna zaman lafiya da kai, amma maƙiyina da yake nema ya kashe ni, ka je ka ɗauko shi ka ajiye shi a cikin gidanka, ka ce yanzu akwai zaman lafiya tsakanina da kai. Jama'a waye zai wannan alƙalancin? Ga ka da gidan maƙocinka ga ka ga nashi, sai wani mutum da yake neman rayuwarka ruwa a jallo ya kashe ka. Kawai sai ka je ka ga maƙocin nan naka ya ɗauko shi ɗungurungum ya ba shi ma'ajiya, ya ba shi wurin kwana a gidan shi. Kuma kullum ka ji ana wasa wuƙa ƙiƙar ka ce to wannan fa mutanen fa ina jin ta kaina za su fara. Ka ga in kana da hankali in ka tashi da maƙocin da wannan maƙiyin naka da ya kawo, in ka tashi kawai haɗe su za ka gama da su in kana so ka zauna lafiya. Amma in ba haka ba wata ran za ka farka ko ka gan ka a ƙiyama. To wannan shi ne gaskiyar da shi wani bai yadda a faɗe ta ba, kuma in ka faɗe ta zai ce a'a nan ka yi rashin adalci, ai ƙasar Iran bai kamata ta kai hari waɗannan ta ina za ka ce haka? Yanzu inda suna kishin kansu suna kishin addininsu, mutanen nan fa duk abin da ake ma Falastinawa su suke taimakawa ana yi, da makamansu da dukiyarsu. Kuma ƙasar da take yi ma Falastinawa nan abin su suka ɗaure mata gindi. Amma kuma kun ɗauko sansanin sojin waɗannan ƙasashe kun kawo ƙasarku. Ku je ku zuba hannun jari a cikin ƙasashensu. Jama'a wannan wani irin tufka da warwara ne? Gaskiya fa a faɗe ta komai ɗacinta, a yi haƙuri haka za a karɓe ta. Ban sani ba ko wani bai gane ba ne yake adawa da abin, amma na san kai ma kana fahimta za ka sauka daga kan wannan layin. Ba yadda za a yi ina faɗa da mutum yana neman rayuwata ka ɗauko shi ka kawo shi gidanka, ka ajiye shi ka ce ba ka zama maƙina ba, ƙarya ce. Dole ka zama maƙina. Kuma wani abin takaici, su fa waɗannan ƙasashe waɗannan mutanen fa ba fa iya maƙiyan ƙasar Iran ba ne kaɗai fa, su kansu ita maƙiyarsu ce. Maƙiyarsu ce, suna ikirarin suna faɗa da ita, suna ikirarin sun yanke diflomasi da ƙasar Yahudu, amma kuma wacce take taimakon ƙasar Yahudu ita ce uwargijiyarsu. Duk abin da za su yi su faranta mata rai a duniya sai sun yi. Ku duba ƙasar Qatar, jirgin biliyoyin kuɗaɗe ta ɗauka ta ba shugaban ƙasar Amurka tana rawar jiki. Ƙasar Saudiyya sai da ta saka hannun jarin da tun da aka kafa ƙasar Amurka a duniya ba wata ƙasa da ta taɓa saka hannun jari mai girma kamar wannan. Kuma ta ce tana adawa da abin da ake yi a ƙasar Iran, a ƙasar Palestine.
ta yanke hulɗa da Falastin, amma kuma tana taimakon wacce ita ce take ɗaure ma Yahudawa gindi su yi abin da suka ga dama. Wannan gaɓa ce wasu suke faɗa da Dr. Ahmad Gumi. Na fahimci Dr. Ahmad Gumi 100% akan siyasar duniya. Mutum ne mai matuƙar fikira da basira da sanin ya kamata mai tsananta bincike. Dr. Ahmad Gumi duk wanda yake taƙama da kai ahlus sunna ne ƙarya kake ka nuna mai tafiya ahlus sunna. Dr. Ahmad Gumi fa ɗa ne ga marigayi Abubakar Mahmud Gumi. Kuma bacin haka ƙasar da ita ce ƙasar ahlus sunna number 1 a duniya, ƙasar Saudiya, a nan ya je karatu. Ita ce a nan ya samu abin nan ɗin shi matakin karatu na dakta. Suka sahale masa lallai ya cika tataccen malami ya je karantar ko ina a faɗin duniya. Kuma medical doctor ne da gaske. Kaga sanin ƙasar, sanin tsarin ƙasar, kishin ƙasar, san ƙasar baka kai shi ba. Amma me yasa Dr. Ahmad Gumi yake faɗa da ƙasar Saudiya? Irin faɗa ne wanda ɗa yake yi, wanda uba ka yake yi da ɗansa. Duk wanda ya ga ɗansa ya ɗauko hanyar lalacewa zai zagi ɗan, zai dake shi. Amma zagi da dukan ɗan nan yana nuna cewa kana ƙin shi ne ya shiga duniya ko ya lalace ko ya mutu? Ba haka ba ne. Kana zagin shi kana dukan shi ne don ya dawo ya bi hanya madaidaiciya, ya yi abin da ya dace. Kowa ya riga ya san yadda siyasar ƙasar Saudiya ta canza. Ana ta ƙoƙari ana ta shigo da sababbin abubuwa wanda cin karo da addinin musulunci ne. Wanda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun lokacin yana raye su ya rinƙa ƙoƙarin kawarwa a cikin garin Makka. Bautar gumaka, saɓo, shirka, saɓa ma Allah da abubuwa makamantan haka. Yanzu kuma sai aka samu wata gwamnati waɗannan abubuwan saboda alaƙarta da ƙasar Saudiya ta rinƙa dawo da su ɗaya bayan ɗaya. Aka zo aka ce ƙasar Saudiya idan tana so ta zamana cewa ita ba mai tsatstsauran ra'ayi ba ce, ba za a zarge ta ba. Dolen dole ta bari a rinƙa yin wasu abubuwa na nishaɗi waɗanda a doka sun saɓa ma shari'a, amma kuma su ana so ta rinƙa yin waɗannan abubuwan. Da fa ƙasar Saudiya mutum bai isa ya zo da mace a matsayin ba matarsa muharrama ba ya kama hotel ko ya zauna a cikin wannan ƙasa. Aka zo aka buɗe arenas na wrestling, aka zo aka kambama ƙwallon ƙafa, aka sa Saudiya ta rinƙa siyo manya-manyan kafaran duniya 'yan ƙwallo ana kawo su. Yanzu haka aka zo ana nan ana gina wani city da ina ganin a duniya samun sitin da za a kashe mai adadin wannan kuɗi kamar wannan city ɗin yana da matuƙar wahala. Na manta sunan city ɗin, amma in na tuna insha Allahu zan saka ko a comment section ne, wani ya je ya rubuta sunan wannan city ɗin ya je ga kuɗin da ake kashewa za a gina wannan city ɗin. Wanda wannan city ɗin zai zamana babu shari'a a cikinsa, za a yi dukkan nau'in abin da aka ga dama. Biliyoyin kuɗaɗe ake kashewa a cikin wannan city ɗin. Abubuwa dai da dama da ake yi a ƙasar Saudiya waɗanda cin karo da asalin abin da ƙasar take tafiya a tsarin kai ne. Kuma babu wani malami da ya isa ya furta ma gwamnati cewa wannan tsari ta ɗauka ba daidai ba ne, sai a kama shi a kulle shi. Ƙasar Saudiya ƙulla alaƙa da kafirai waɗanda maƙiya addinin musulunci ne. Meye buƙatar ƙasar Saudiya na kafa sansanin sojin ƙasar Amurka a cikin ƙasarta? Yanzu yaushe musulmin kirki zai miƙa amanar ransa da dukiyarsa ga kafiri? To wannan sansanin sojin ƙasar Amurka me yake a ƙasar Saudiya? To irin waɗannan abubuwan ne Dr. Ahmad Gumi yake ganin ba daidai ba ne, ya kamata a gyara, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Wasu kawai sai suka fara sa mai ƙahon zuƙa wai yana yaƙar ƙasar Saudiya. Ka ji tsabar toshewar basira da rashin ƙwaƙwalwa da rashin sanin ya kamata. Wallahi tallahi akan daidai yake, kuma dukkan fahimtarsa akan wannan mas'alar daidai ce, sai dai in kai baka bincike baka san wasu abubuwa ba da suke faruwa akan siyasar Saudiya. Amma in ka sani kai ma za ka faɗi gaskiya. To irin waɗannan abubuwan ne aka ji wai yana attacking ɗin Saudiya, wai yana kaza, wai yana kaza. A ɓangaren ƙasar Iran kuma wasu suke ganin wai kamar wai yana goyon bayan 'yan Shi'a ne. Ba fa goyon bayan 'yan Shi'a ba ne fa. Irin wannan analysis ɗin da kuka mun zo muna yi, muna faɗin irin abubuwan da waɗancan mutanen suke shirya ma addinin musulunci, amma kuma ƙasashen Larabawa suke taimakon su. To irin haka ne. Sai wani ya zo ya juya maganganu ya cakuɗa su ya mai da su wani abu na daban don yaudari al'umman mutane ya sa mai baƙin jini. Amma wallahi tallahi tafiyar daidai ce, fahimtarsa daidai ce, haka abin yake. Babu wani buƙatar ka zo kana jujjuya maganganu. Mutanen nan number 1 goal a faɗin duniya shine su karya addinin musulunci da musulmai. Shine number 1 goal ɗinsu. Ba ruwansu da aƙidar da kake bi. In dai kana kalmar shahada, suka ji kalmar shahada ce wannan kana cewa kai musulmi ne. Kowane irin musulunci kake to ba ruwansu. Wallahi sai sun ga bayanka. Kuma yanzu ku faɗa min makaman yaƙinsa a faɗin duniyan nan
akan wane ƙasashe ya ƙare. Duk lugudan wuta da mugun tarwatsa ƙasashe da ake a faɗin duniya, ku faɗa min makamin ƙasar Amurka da na Yahudu akan wane ƙasashen jinsin wane mutane ya ƙare. Kan ƙasashen musulmi ne ko ƙasashen ƴan uwansu. Ba ruwansu da wata ƙasa in dai ba ta da alaƙa da addinin musulunci. Ba za su shirya mata conspiracy ba. Akwai waɗanda suka ce suna da yaƙini har abada ma ƙasar Yahudu da Iran ba za su yi yaƙi ba. Saboda su a tunaninsu da Yahudu da Iran kansu a haɗe yake, duka sun shirya ne suna amfani da juna gurin tarwatsa ƙasashen Larabawa. Saboda ba su fahimci siyasar duniya ba. Wanda sai ga shi ana gwabza ƙazamin yaƙin da an daɗe ma ba a irin shi ba a faɗin duniya tsakanin ƙasar Amurka da wata ƙasa. Da kuma ƙasar Yahudun, kuma har yanzu ana kan yi. To sai kuma ku ce me? Yanzu ba ku da gano dama tun can akan kuskure kuke ba akan fahimtar ku? To irin haka ne fa, mutane ba su da fahimta. Na sha jin mutane suna cewa har abada ba za a yi yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Yahudu ba. Wai kansu a haɗe yake tare suke conspiracy suna shirya rusa ƙasashen Larabawa. To yanzu sun shiryo kenan su rusa ƙasarsu, tunda yanzu ga su da su da Yahudun da Iran ɗin suke yaƙi a cikin ƙasarsu. Kun ga wannan gaɓar ta nuna muku cewa su wa'yancan akwai abubuwan da ba su fahimta ba akan abubuwan da suke faruwa akan siyasar duniya. Dole bayan ilimi na addini dole sai ka shiga siyasa ta duniya ka rinƙa bin labarai kana karanta abubuwa ciki da bai kana bi lungu da saƙo kana gayyato abubuwan da suke faruwa na zahiriya sannan ka samu asalin ansa abin da kake nema. Idan iya kafofin watsa labarai da kake gani they are well arranged, abubuwan da ake so a isar duniya hankalin duniya ya kama shi ake isarwa a samu manyan kafafen watsa labarai na duniya. Dole akwai waɗanda za ka rinƙa bi kana bibiyar asalin gaskiya tana fito maka kuma za ka rinƙa gane iya cewa wannan gaskiyar ce. To wannan shi ne. Jama'a dole sai a rinƙa bi a hankali, abubuwa da dama an cakuɗa su sai ka zo ka fahimce su. Wallahi akwai gaɓar da za a kai idan kai kanka ka fahimci gaskiya za ka dawo ka canza tafiyarka ko ka canza tunaninka. Duk da dai na fahimci mafi akasarin al'ummar musulmi a yanzu sun fahimci tsarin ba ma a sa cikin ruɗani ko sun fahimci inda aka dosa. Babu wani mutum da yake zargin wani faɗa wani aƙida ko wani abu makamancin haka. Kowa ya fahimci wannan dai yaƙin da ake yi zalunci kuma shi bai goyon bayan zalunci. To alhamdulillah dama iya abin da muke so al'umma su fahimta kenan. Wannan shi ne. Jama'a zan taƙaita a nan kada bidiyon ya tsawo insha Allah sauran bayanan da na ɗauko ban ƙarasa muku ba zan ɗaura a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.